bari sanar da kai wani abu akan mata. Ko ka san cewa mata ba su da ra'ayin kansu? A koda yaushe ra'ayin mace ya ta'allaka ne a ra'ayin wanda take so. Misali ba yadda za a ce kuna soyayya da mace, kana supporting abba gida ita kuma tana tafiyan gandu, ita na tafiyan gawuna, ko kuma kana tafiyan gawuna ita kuma tana tafiyan abba gida, ko kana supporting Real Madrid ita kuma ce tana supporting na Barcelona. To duk sanda ga haka ina mai tabbatar maka cewa ba kaunar ka take ba. Misali ka duba iyayen mu mata, ko da abinci ne ya kasance ba ma sun ci, za ka duk yadda suke son abincin hakura suke da kirka shi, sai dai su girka kalan abincin da muke so. So haka mace take, idan dai tana son ka a koda yaushe ra'ayinka shine ra'ayinta. Bari in baka misali, yanzu da zaka je ka duba wanda yake shi dan izala ne ahli sunna, da yawa wanda suka je suka yi aure a gidan yan ɗarika, zaka samu ta zo da gidansu ita sai ya dace yan ɗarika ce, amma daga ta shigo gidanka shikenan sai ta juye, sai ta zama yar izala da kuma sauraron karatuttukan su malam Albani da kuma suka bi Gombe. Ha kuma idan da yar izala ce ta aure wani yan ɗarika, zaka samu daga ta shigo cikin gidan shi sai ta zama sayyida, ta zama masoyiwar shi Barhama, sai daga katon postan Barhama a cikin ɗakinta. Ha kuma ko da yar izala ka aura, in kai dan shi'a ne ka bata wuta ɗaya biyu shikenan sai dai ganta da katon hijabi tana yawo a cikin gari ranar da ake fita tattaki tana yawo sin. Duk sanda ga mace kana bin gabas ita tana yamma, ba son ka take ba. Mace ba ta da ra'ayin kanta, a kullum ra'ayinta shine ra'ayin wacce take so. Kaga ba ta bibiyan ka, ba ta bin ra'ayinka, ina tabbatar maka tana da wanda take so, shi yasa ba ta bin ra'ayinka, ra'ayin su take bi. Bari in sake baka wani misali. Ko ka san cewa matarsa Ahmadu Bello Sardauna lokacin da aka zo kashe shi, zuwa ta yi ta rungume shi, ta ce bara da suke shi ba sai dai a kashe ta a madadinta. Karshe waɗannan sojojin haka suka haɗa da Nana Hafsatu matarsa Ahmadu Bello suka kashe su tare. Kaga ta sadaukar da rayuwanta akan wanda take so. To haka sojojin, haka shi ma Hitler lokacin da sojojin Rashi suka cin masa, matan shi ne ta bi su suka haɗu suka waton ainihin kashe kansu tare. So haka mata suke ba su da ra'ayin kansu a koda yaushe, sai ra'ayin wanda suke. Sannan ka san cewa lokacin da aka yi zaɓen waton Aminu Waziri Tambuwal a 2015, da aka yi hira da matansa cewa tsakanin Aminu Waziri Tambuwal da kuma yayanta waton Sanata Wali, waton Sanata Abdullahi Wali, waye take goyon baya a tsaye wannan a yayi nasara a wannan zaɓen. Cewa ta yi ita tana goyon bayan mijinta ne, ba wai tana goyon bayan yayanta wanda suka fita ciki ɗaya, wato uwa ɗaya uba ɗaya ba. To bari sanar da kai wani abu, a koda yaushe wacce za ta fara supporting ɗinka rayuwa ita ce macen da yake tare da, walau budurwanka ko kuma matarka ta aure. Daga sanda kana gabas tana yin ba sai na faɗa maka cewa akwai masana ba. Kawai malam ka tattara raka ina ka je ka nemi wacce ta dace da kai.